Babban dalilin binciko da wannan aiki da aka yi gaskiyar magana shine taimakawa jami'an tsaro wajen ganin sun kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Babu wata hanya mai sauki da zan taimaka jami'an tsaro a bisa ga nauyin da Allah ya dora mini shine kamar wajen ayyuka da ganin cewa mun saka kowane sim da ake buga waya da shi iya da rijista. Ya zama ko da mutum ya yi laifi da sim ɗin, ya zama dai za mu iya bincika mu ba su cikakken bayani akan waye mallaki wannan sim ɗin. Saboda bincike ya bayyana a Najeriya a yanzu kashi 90 zuwa sama da haka na 100 a mutanen Najeriya zai hala aikata laifi ba ga an yi aiki da sim ba, ko garkuwa da mutane sai a yi garkuwa da mutum a yi kwana 9 ana waya magana akan waya, ana negotiating, ana neman kuɗi. Me yasa ake magana a waya a rasa kuma waye mai wayan? Saboda dalili shine an bar hukumomi ko kuma in ce kamfanin da suke da wayoyin nan suna ta ba mutane katin buga waya da sim ba tare da an san hakikanin su wane ne ba. Cikin gaggawa hukumar NCC suka zauna suka kawo rahoto a rubuce cewa sun samu akwai sim da bayi da cikakken registration, ko bayi da shi, ko ba a kammala ba, ko akwai wani bangaren labari ba wani, ko kuma an yi rijistan sa gabanin a sai da shi. Don haka kenan in ma ka samu bayanan wani wanda aka sayar to ba shi ne hakikanin wanda ya yi rijistan ko yake aiki da shi ba. Sai muka ɗauki wannan mataki ɗin sai suka bani suka ce akwai kaman kwatankwacin miliyan 9,200,000. To wannan adadi a ce mun kawar da kai mun bashi kuma a ce za a yi ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro, muna yaudaran kanmu ne. In aka yi laifi da sim aka ba mu sim, zan umarci NCC in ce to na ba ku awa ɗaya ku ba mu cikakken bayanin wanda ya laifin. Za su yi kontaktin kamfanonin waya su ce oke ga bayanansa, sunansa wane, an haife shekara kaza, muna da biometric ɗinsa, muna da kaza da kaza da kaza. Wannan sai a ɗauka a miƙa jami'an tsaro, shi ke da mun gama aikinmu.